ga watan Zulhijja. Hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1442, wanda ya daidai da 23 ga watan 7 miladiya 2021 in ya inganta. Hudubar mu ta yau tunatarwa ne da tsokaci akan wani al'amari wanda kowa na cikin bukata zuwa gare shi, akan wani al'amari da babu wani abu na ci gaba in babu wannan al'amari. Maza suna bukatuwa zuwa gare shi, haka ma mata. Manya suna da bukatuwa zuwa gare shi, haka ma yara. Sarakuna, shugabanni, attajirai da sauran mutanen gari, dukkan al'umma, kowa yana da bukatuwa zuwa ga wannan al'amari. Wannan ba wani al'amari ba ne illa al'amarin tsaro, wanda kowa yana da kishin ruwa zuwa gare shi. Kuma wallahi idan an rasa shi, to ko me mutum yake ciki, ko me ya mallaka, ko me yake kai, bai da amfani a wurinsa. Ya zama wajibi a cikin irin waɗannan kwanaki da irin yanayi da hali da muke ciki, mu rika tunatar da kawunanmu irin waɗannan al'amura da kuma irin abin da ya rataya a wuyanmu na nauyi da wajibi da ya zama dole mu sauke don mu samu tabbatuwar wannan al'amari na tsaro. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai ni da ku baki ɗaya mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda muke jin tsoron mutuwar. Mu kula da Allah maɗaukakin sarki kurewar kulawa, mu kiyaye shi kiyayewa ta wanda ya san ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya yi a kanmu suna da yawa ƙwarai da gaske. Haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce in za ku tsaya ƙirga ni'imomin da Allah ya yi a kanku ba za ku iya ƙididdige su ba. Wannan aya ta 34 kenan a suratul Ibrahim. Idan muka koma aya ta 20 a cikin suratul Luqman, Allah madaukakin sarki ya ce shin ba ku sani ba ko ba ku gani, Allah madaukakin sarki ya hore muku abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, ya kuma yalwata ni'imominsa na zahiri da na baɗini a gare ku. Ya ku ƴan uwa muminai, ni'imomin Allah madaukakin sarki suna da yawa waɗanda Allah ya yi mana, sai dai akwai ni'ima ta kai makura wurin muhimmanci da yawan-yawanmu in ba an tashi rasa ta ba ma gane muhimmancinta da kuma girma da matsayinta a cikinmu. Ko shakka babu, wannan ni'ima ita ce ni'ima ta tsaro, ni'ima ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zama wajibi mu riski irin kimar wannan ni'ima da Allah ya mana, kuma mu rika tunawa da ita a koda yaushe, sannan kuma mu koyi yadda za mu kula mu kare wannan ni'ima ta tsaro da Allah ya a cikinmu. Sannan mu kiyaye mu kauce ma dukkan wata hanya da za ta iya jefa mu zuwa ga rasa wannan ni'ima cikin ni'imomin Allah manya-manya a gare mu. Musamman ma a irin wannan lokaci da makiya addinin Allah, makiyanmu, makiya ci gabanmu sun dage, sun jajirce kwarai da gaske wurin su ga sun girgide abin da ke cikinmu na zaman lafiya da kwanciyar hankali, na tsaro da kariya da muke da ita da Allah maɗaukakin sarki ya yi a kanmu. Suna yin amfani da wawaye a cikinmu waɗanda suke da launi irin namu, sannan suke magana da yare da harshe irin namu a cikin garuruwa da unguwanni da gidajenmu, muna kwana mu tashi tare da su. Ana yin amfani da su wajen kawo girgidewar wannan al'amari mai matukar muhimmanci gare mu da masu waɗanda ake amfani da su. Dangin waɗanda ake amfani da su ɗin iri biyu ne, waɗanda ko da yaushe muna tare da su suna kallon halin da muke ciki, suna kuma ɗaukar rahoto, suna kai labari, suna kuma ba da target da yadda za a yi a afko cikinmu don a cutar da mu.
waɗannan da muka fi sani da informers, da kuma waɗanda aka kwashe su aka kai su aka ba su tadiribi da tirenin da horo na yin amfani da manya-manyan makamai irin bindigogi, sannan a dawo da su cikin su zo su harba bindiga su kashe mu su yaƙe mu su rika yi mana ɗauki ɗaiɗai suna sace mu. Waɗannan nau'in mutane guda biyu da su wawaye ke amfani don su ma su zama wawaye domin a cutar da su a cutar da mu baki ɗaya. Maƙiyanmu maƙiya addininmu su suka tsara wannan, su suka shirya shi, kuma su suke gudanarwa akan abin da bai taka kara ya karya ba. A zo a tarwatsa zaman lafiyar mutane, a tada hankulansu, a hana su sukuni, a hana su bacci. Wasu ma in an shiga kauye a tarwatsa garin, a raba mutanen garin gaba ɗayansu daga garin. Wani zai ɗauki tsawon rayuwar shi yana tattali da tsimi da tanaji, amma raɗa ɗaya duk abin da ya tara bayan shekara 40, 50, wani ma 60 ko 70, a zo rana guda a ce an tattara gaba ɗaya na shanu ko wani abu mai kama da haka an tafi da shi. Ya ku ƴan uwa muminai, hakika makiyanmu ba sa son su gan mu cikin kwanciyar hankali ko zaman lafiya ko natsuwa ko jin daɗi. Mu kuma idan mun riƙe Allah Ubangijinmu, to abin da ba sa so a tare da mu wallahi shi za su gani a gare mu, su kuma abin da suke ƙi shi zai sauka a kansu. Ya ku ƴan uwa muminai, ana yin amfani da dukkan hanyoyi don ganin an girgide wannan al'amari da Allah ya yi mana na ni'ima ta zaman lafiya da tsaro, wanda ya zama wajibi kowanne daga cikinmu ya mai da hankalinsa akan wannan al'amari, ya tattali duk irin tanaji da gudunmuwa da ake bukata ya bayar domin tabbatuwan tsaro a cikinmu. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku ƴan uwa mu'minai, muhimmancin tsaro a cikin al'umma ba wai boyayyen abu bane, tunda da Allah ya ce idan kuka tashi kirga ni'imomin Allah ba kwa iya ƙididdige su, to kuma tsaro yana cikin mafiya girman ni'imomi da Allah yake wa bayi. In ka cire ni'ima ta imani, lokacin da Allah ya faɗa a aya ta 34 a suratu Ibrahim, ya ce idan kuka kirga ni'imomin Allah ba kwa iya ƙididdige su. Ibnu Kathir babban malamin tafsiri, Allah ya ji kanshi, yake cewa a wannan ayar Allah mai girma da buwaya yana ba da labari ne akan kasawa da gazawar bayi wajen kokarin ƙididdige ni'imomin da Allah ya musu, bare kuma su iya gode wa Allah akan irin waɗannan ni'imomi da ya musu. Qalbun Habibin, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce lallai haƙƙin Allah maɗaukakin sarki yana da nauyin da ya wuce mutum ya iya ɗaukan shi gaba ɗaya, bare kuma a ce ya gode wa Allah maɗaukakin sarki akan ni'imomin da ya masa. Sai dai abin da za ku yi kullum kuka wayi gari, ku tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Idan aka yi yammaci, ku koma ga Allah maɗaukakin sarki, ku tuba zuwa gare shi. Al-Imam Bukhari ya fitar da hadisi, annabi tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana faɗa, yana cewa ya Allah godiya ta tabbata a gare ka, kuma ba mu cika godiyarka ba, ba mu biya ka ba, sannan ba mu tattara wannan godiyar mun yi maka ita yadda ya kamata ba, ba mu kuma baka ajiyan wani abu na ni'ima da kake yi a gare mu ba, falalarka ce kawai ta sa kake mana ni'ima, sannan kuma babu yadda za a yi mu wadatu barin bukatuwa zuwa ga ni'imominka. An ruwaito a wani asari, a Dawuda alaihi salam ya faɗa ya ce, ya Ubangiji na, yaya zan yi in gode maka bayan ma godiyar idan ne maka, to wannan godiyar da ne maka ita ma ni'ima ce daga gare ka kai a kaina na in gode maka ɗin. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, a yanzu ka gode mani ya kai Dawudu. Idan ka gode wa Allah, to wannan godiyar da kai wa Allah wani ƙarin ni'ima, wata ƙarin ni'ima ce da Allah ya a gare ka, ita ma tana buƙatar godiya. Idan kuma kai wannan godiyar ta biyu, to ita ma wata ni'imar ce. Ka gaya min yaushe za ka gode wa Allah yadda ya dace, sai dai ka yi bakin abin da za ka iya
wurin godewa Allah maɗaukakin sarki. Al-Imam Shafi'i Allah ya ji kanshi da rahama yake cewa godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda babu mai iya kai ƙarshen godiyar da ta dace ga Allah maɗaukakin sarki a cikin ni'imomi da Allah yake yi, sai dai idan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa wata ni'imar. Ba mai iya gode wa Allah sai Allah ya ƙara mishi ni'ima na ya gode masa, wanda idan ya maka wannan ni'ima ka gode masa, to wannan godiyar da kai kuma wata ni'ima ce daga Allah. Kenan babu ranar da za ka iya kaiwa ƙarshen gode wa Allah. A kullum, a kowane yanayi, a kowane hali, mu gode wa Allah maɗaukakin sarki akan irin ni'imomi da ya mana, sannan mu roƙe shi ya ci gaba da tabbatar da ni'imominsa a gare mu. Ya ku ƴan uwa muminai, hakika duk irin godiyar da za mu yi, to ko shakka babu akwai wata ni'ima mai girma wanda mutum ko kuma iyali ko gari ko al'umma ba sa iya rayuwa cikakkiyar rayuwa mai inganci sai da wannan ni'ima din. Wata ni'ima wanda rayuwa ba ta yin daɗi sai da ita, wanda ba a samun kwanciyar hankali da samun tabbata a inda ake in an rasa ta. Wata ni'ima wanda kowa yana buƙatar ta, wanda yake musulmi da ma wanda ba musulmi ba, namiji ko mace, babba da yaro, mawadaci ko talaka, shugaba, mai sarauta ko mai mulki, da wanda ake shugabanta ko ake mulka, kowa yana buƙatar ta. Kai babu wata ni'ima mai girma kamanta in ba ni'ima ta imani da musulunci ba. Wannan ni'ima ita ce ni'ima ta tsaro. Wannan ni'ima Allah maɗaukakin sarki ya goranta wa Qurayshawa a kanta lokacin da suka bijire wa addinin Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah ya faɗa, mu duba suratul Qasas aya ta 57, yace ashe ba mu tabbatar musu da wani harami ba wanda yake amintacce, ana kawo musu arziki na abinci duk irin wanda suke so suka ga dama a kowane lokaci. A wata ayar ta gaba, aya ta 67 a suratul Ankabut, Allah madaukakin sarki ya goranta musu yadda ya ba su tsaro, ake wa makotansu tsinci daidai, idan ba su yi wasa ba haka za a zo cikinsu. Ya ce shin ba su sani ba ko kuwa ba sa gani, mun samar musu da wani harami wanda yake amintacce, gashi ana kidnapping mutane a gefen Makka, ana musu ɗauki ɗaiɗai, wa yutakhattafu an-nasu min hawlihim. Haka Allah ya faɗa, afa bil batili yu'minun wa bi ni'matillahi yakfurun. Yanzu da wasu shirme da ƙarya da bata suke yin imani, amma ni'imomin Allah suke kafircewa, suke butulcewa. Ya ku ƴan uwa muminai, lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya yi jawabi, ya yi kira izuwa ga bayinsa, sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya tuna musu da wata ni'ima cikin ni'imomi da ya musu, na yadda ya ba su tsaro, ya taimake su, ya kuma karɓe su, ya ba su masauki, ya rungume su. Mu duba ayar Anfali aya ta 26, ya ce ku tuna lokacin da kuke ‘yan kalilan a adadinku, ana ƙoƙarin yi muku mulkin danniya da take ku da raunana ku a bayan ƙasa, kuna jin tsoron kar mutane su rika afko muku, suna kidnapping ɗinku, suna ɗaukan ku ɗaiɗai, suna zuwa suna kashewa ko su je su sa muku kuɗin fansa. Amma Allah mabuwayi da ɗaukaka ya taimake ku, ya rungume ku, ya karɓe ku, ya tsare ku, ya ba ku kariya, ya kuma azurta ku na daga dangin daɗaɗen abubuwa na kayan abinci. Duka Allah ya yi muku wannan ne domin ku gode masa. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika na daga cikin mafiya girman ni'imomi da Allah yake yi gabanin ɗan adam gabaki ɗayansu bayan ni'ima ta addinin musulunci, ko shakka babu akwai ni'ima ta tsaro da samun tabbata a inda kake, domin bukatuwar mutum zuwa ga tsaro da aminci da kwanciyar hankali to bai gaza irin bukatuwar da yake da ita zuwa ga cin abinci da shan abin sha
da kuma lafiya a gangan jikinsa ba. Ta yaya ko haka ba zai kasance ba bayan shi zaman lafiya a cikin alkur'ani da sunna ya zo a wurare da yawa ana gwama shi da abinci, wanda shi gangan jikin mutum baya rayuwa sai da abinci da abin sha, sannan mutum baya wanzuwa sai ya ci ya sha. Sai Allah ya kira bayansa muminai, ya goranta musu, ya tuna musu irin abin da ya yi na ni'ima a gare su, sannan ya umurce su gode masa a cikin irin waɗannan ni'imomi wajen tsarkake shi da ibada da tsayawa a bauta masa shi kadai. Allah ya faɗa, mu duba suratu Quraish aya ta 3 zuwa aya ta 4, ya ce lallai su bauta wa ubangijin wannan ɗaki wanda ya ciyar da su daga yunwa ya kuma amintar da su daga tsoro. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi alkawari na kyakkyawan sakamako da lada mai girma ga muminai, ga waɗanda suka tsaya suka yi imani da Allah. Aya ta 82 a suratul al'ami, waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da wani nau'i na zalunci ba, waɗannan su suke da cikakken tsaro, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai ko shakka babu, idan tsaro ya game ko'ina a gari, ya kuma saukar da inuwansa a ko'ina a unguwanni, sai mutane su samu zaman lafiya a addininsu, su samu zaman lafiya a kawunansu, su samu zaman lafiya a hankulansu, su samu zaman lafiya a dukiyarsu da mutuncinsu da dukkan wani abu na alfarma nasu. Babu wanda zai keta wannan idan tsaro ya samu kenan. In kuma an rasa tsaro, to akasin wannan shi zai faru. Allah ya tsare mu. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi alkawarin ba da tsaro akan wasu mutane na wani gari cikin garuruwa, waɗanda idan ya ba da wannan tsaro aka samu zaman lafiya, sai mutane su ta kaiwa da komowa, sai mutane su rika zirga-zirga a ko'ina a kowane lokaci kuma a kowace hanya. Yanzu a yau haka muke, a koda yaushe muke fita, kuma kowace hanya muke bi, kuma duk inda muke so, inda Allah bai haramta mana mu je ba muke iya zuwa. Mu tambayi kawunanmu akan wannan. Ya ku ‘yan uwa muminai, a ƙarƙashin alfarman samun tsaro ne, a ƙarƙashin inuwan tsaro ake samun natsuwar zuci da kwanciyar hankali. A nan ake samun zaman lafiya da zirga-zirga cikin kwanciyar hankali da natsuwa, sai a samu arziki da farin ciki da ake nema. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a wani hadisi ingantacce, ya ce duk wanda ya wayi gari yana da cikakken aminci a inda yake, yana da lafiya a gangan jikinsa, sannan kuma yana da abincin da zai ci a wannan yini nasa, to kamar an tattara duniya ne gaba ɗayanta an danka ta a hannunsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, wannan yana nuna mana muhimmancin tsaro. Sai annabi ya fara kawo shi, man asbaha aminan fi sirbihi, sannan ya kawo maganan lafiya a jiki, mu'afan fi jasadihi, sannan ya kawo maganan abinci, inda hukutu yaumihi. Wanda ya sami wannan, to kamar an tara duniyar ne dukanta aka danka ta a hannunsa. A yau kenan mu ba mu da komai a duniyance, domin lafiyar na neman ta gagara, domin abincin na neman ya gagara, saboda matsalar tsaro da ya nemi ya kwace, ko ma in ce ya kwace. Mu ko muka zauna muka zara ido muna jiran sai wasu ne za su kawo mana ɗauki, sai wasu ne za su ɗauki mataki a madadinmu don ba mu tsaro. Kar mu yaudari kanmu. Kowa daga cikinmu al'amarin samar da tsaro ya rataye a wuyansa ne, ya rataye a wuyana, ya rataye a wuyanka, ya rataye a wuyan kowa, ya rataye a wuyan hukumomi, ya rataye a wuyan jami'an tsaro. Kowa yana da irin nashi nau'in gudunmuwa da zai iya bayarwa wurin tabbatuwar tsaro a inda muke rayuwa, a unguwanninmu da garuruwanmu da jihohinmu da ma yankunanmu na arewa gabaki daya. Ya ku ‘yan uwa muminai, idan muka fahimci wannan, kowa ya san irin nauyin da yake kansa, ya kuma yi ƙoƙarin sauke wannan nauyin, da ikon Allah za mu samu abin da muka dade muna bukata muna nema na tsaro da zaman lafiya. Ya ku ‘yan uwa muminai, idan ka kalli mutane a al'amarin rayuwar duniya, kowa da inda ya fuskanta, kowa da tunaninsa, kowa da aikinsa,
kowa da inda yake zuwa, kowa da irin yadda yake gudanar da tsarin rayuwarsa, kowa da inda yake kallo, kowa da addininsa, kowa da aƙidarsa, kowa da sana'arsa, duka kowa yana da irin nasa. Amma mu sani duk da waɗannan bambance-bambancen gaba ɗaya, akwai wannan al'amari na tsaro ya tattaro mu, ya dunkule mu gaba ɗaya, dukan mu mabukata ne a ciki ko bukata iri ɗaya. Don haka ya zama wajibi mu taru gaba ɗayan mu haɗa kawunan mu, manyan mu da yaran mu, mazan mu da matan mu, shugabannin mu da jami'an tsaro da malaman mu da mu sauran gama garin mutane da muke rayuwa a irin waɗannan yankuna namu, domin mu samar wa kawunan mu da irin gwargwadon abin da kowanne daga cikinmu yake da bukata na tsaro da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah madaukakin tsarki ya datar da mu. Ya ku ƴan uwa mu'minai, mu dubi annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da zai yi addu'a, abin da ya roƙa wa garin Makka lokacin da ya je ya ije annabi Isma'il da matarsa Hajar da ya aje su a nan wurin, ya roƙi Allah madaukakin sarki. Allah ya gaya mana, mu duba suratu Ibrahim aya ta 35, ka tuna lokacin da annabi Ibrahim ya faɗa, ya ce ya ubangiji na ka sanya wannan gari ya zama amintacce, sannan ka kare ni, ka tsare ni, ka nesanta ni da ƴaƴaye na zuri'ata barin bautar gumaka. A wannan ayar in muka kalla da kyau, kenan sai an samu tsaro, za a samu tauhidi, za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali har a kai ga bautar Allah yadda Allah yake so. A ayar suratul baqara mu duba yadda Allah mabuwayi da daukaka ya ambaci annabi Ibrahim din dai yana yin addu'a. Aya ta 126 yace ku tuna lokacin da annabi Ibrahim yayi addu'a, yace ya Allah ka zaunar da mutanen wannan gari lafiya, sannan ka azarta su da kayan abinci na 'ya'yan itatuwa da sauransu. Sai an zauna lafiya sannan za a yi tunanin samun abinci. Idan ba zaman lafiya, waɗanda suke cikin tashin hankali, wani sai ya kwana biyu ya uni bai ci abinci ba, amma kuma bai ma tuna wai bai ci abincin ba. A yanzu kai kuwa in kana cikin kwanciyar hankali daga safe zuwa la'asar, in ba azumi kake ba, in baka ci abinci ba, sai ka ji ana maganar wai ulsa ta kama ka. Wancan me ya hana ulsar ta kama shi? Wallahi rashin kwanciyar hankali da tashin hankali da ake ciki shi yake kawo irin wannan al'amari. Annabi Ibrahim ya roƙi al'amura guda biyu. Addini baya yiwuwa sai da tsaro, neman arziki da abinci baya yiwuwa sai an samu tsaro jama'a. Don haka wannan mu sa shi a cikin bukatunmu na tsawon farko, wanda duk yadda za mu yi don tabbatar da shi. Kuma duk wanda ya ƙoƙarin girgide shi ko ya kawo mana matsala a cikin al'amarinmu na tsaro, kowane ne shi, mu ɗauki mataki da cewa za mu ja layi ko mu ko shi. In muka fara irin ɗaukan wannan matakai, in Allah ya so ya yarda, Allah zai ba mu irin gudunmuwar da muke nema. Dan ba za mu iya bautar Allah yadda ya kamata ba sai mun samu tsaro. Ba za mu iya samun abincin da muke bukata mu ci don mu rayu ba sai mun samu tsaro jama'a. Yin haka ya zama wajibi a kaina ni da ku baki ɗayanmu, kowa ya ka irin abin da zai iya yi na ɗaukan mataki. Wannan huɗuba ce ta farko, da ikon Allah, in Allah ya bar mana aran rayuwa a jumu'o'i masu zuwa, akwai ci gaban sakon. Ya ku ƴan uwa mu'minai, a huɗubar mu ta yau mun ji cewa al'amarin tsaro al'amari ne mai matukar muhimmanci, sannan kuma kowa daga cikinmu yana da tsananin bukatuwa zuwa gare shi. Huɗubar mu ta gaba in Allah yarda, za mu ji irin matsalar da ake fadawa idan an rasa wannan abu mai muhimmanci, da kuma irin halin da ake shiga idan al'amarin tsaro ya kubuce. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya kare mu. Ya Allah ka tsare mu da tsaronka, ya Allah ka ba mu kariya da kariyarka. Ya Allah dukkan mai nufin ya firgita mu ko ya tsorata mu ko ya cutar da mu a lafiyar mu ko a dukiyar mu ko a addinin mu ko a mutuncin mu, ya Allah ka shiga tsakanin mu da shi. In mai shiryuwa ne, ya Allah ka shirye shi. In ba mai shiryuwa bane, ya Allah ka halaka shi, ka wulakanta shi, ka tona mishi asiri, kowa ya san shi ya gan shi. Allahumma aminna fi awtanina wa admil amna fi rubu'ina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina warhamhum kama rabbawna sighara.
اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في أكبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم ونسألك لكل من يساهم في عمارة هذا المسجد أن تتقبل منهم الحسنات، وتكفر عنهم السيئات، وتستر لهم العورات، وتؤمن لهم الروعات، وتخفف لهم اللوعات، وتوسع لهم الأرزاق، وأن تخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء. اللهم عليك بأولئك الذين يرعبون العباد، عليك بأولئك الذين يخطفون العبادة، عليك بأولئك الذين يخطفون الأبرياء ويرعبونهم، عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. أرنا فيهم عجائب قدرتك، لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم عبرة لمن خلفهم وآية. زلزلهم زلزالا شديدا، قتلهم تقتيلا، خذهم أخذا وبيلا، تبر ما علوا تتبيرا، بعزتك يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فك المخطوفين منا وردهم إلينا سالمين آمنين غانمين. اللهم فك المخطوفين من أبنائنا وإخواننا وردهم إلينا سالمين آمنين غانمين. اللهم أنزل عليهم من الصبر أضعاف ما نزل عليهم من البلاء. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.